danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode. TKT muna on top, amma haters ba sa so. TKT muna forming kuma sannan haters ba sa so. Why? Why my guys, dance Omalo. The more that's about. Dama dai bai tifa. Dama dai bai tifa. Ka kai ni. Allah dai ya biya mai tifa. Dama dai ne maza. Kana bari na zo ma da shi. Ina jin ka bari. Yayi wasu gayu ne aka ce sun fara wani waka a cikin garin nan. What? Waka? Waka. Bare gaske. A garin nan? A cikin garin nan. Bayan sun san ni ne sarki mai tifa, ni ne mai waka? Insha Allah. Kai waka ba, ni ne mai makosa, mai azanto, mai jagwado? Ni na san aka yi a gida. To shine za a ce an samu wasu mawaka a garin nan? Na gaya ma wannan magana. Mu muka yi waka da su Tupac, su Naifa? Sai a zo a ce an samu mawaka a garin nan? An samu mawaka a garin nan. Ka ma san sunan group din ma kuwa? Faɗa mu je. Wai na ji ana cewa ma wai Sirili ko TK Celebrity. Ban san sunan jin wani group. Group in dai ba mai Tifa group ba. Ban san sunan wani group. Yanzu abin da nake so da kai, mu je inda ka san garanti inda za a same su. Ni na san inda suke. To mu je Kawai ka biyo ni gida. Lade ya biya kiri. It's DJ Yaki. And we push it. I want to be left. It's a smash hit. Independence, happy independence. Independence, happy independence. Independence, TKT muna independence. Independence, Niger happy independence. Independence. Independence maza ga mata za mu sa date. Kowa da gwanin shi na gwanin Allah shine God. Ku biyo ni mu sasanta, kowa yau zai alkinta. Ku biyo ni mu shafanta, ga sa'ata ga binta, ga Fatima kanwata. Yau sai kun takata. Dan Musa ya ba ku izinin yin waka a garin nan. Bayan ku zane. Jamilu. Shine. Jamilu? Akwale. A kwale? A gane shi a yi mai gida. A gane kwale. Wannan yaran da mai tare gashin nan. A gane. Haka zai mu a garin nan ko? Kun dai san ni wane ne ko? Mai tifa, mun sani. Kai zan fara kashewa? Kai zan fara kashewa? Shine buga. Kun san abin da zan gaya muku? In kuka kuskura na ji wannan waƙan a bakin wani yana faɗan cewa kai daga yanzu ma kai ɗayan da megu. Wannan waƙan nawa ne? Na mai tifa ne yanzu. Nawa ne? Na mai tifa. Na mai tifa. Sun fahimta. Zai riga sun bayi mai gida. Sun bayi. Kun san Tupac? Kai nan a yi mai gida. Mun san tufa. Tupac shi da ya faɗi cewa ni ne nan, yadda ya je ce ya yi waƙa ya ce ba ni ba ne mai tifa na yi. To abin da na yi, harbe shi na yi. Ta haƙuri mai tifa. Harbe shi na yi. Min bi. Mai tifa min bi mai Daga tifa. yanzu wannan waƙa daga ina kuje? Daga ina kuje? TKT. TKT. Eh. To kada ku ƙara sunan falin. Ta daina. In na kuskura ko da wasa na ji wani ya hau step yana yin wannan waƙan independent, to sai na yi magani. Ta haƙuri mai tifa. Gode! To mun gode mai tifa. Ya ka sabunta yi. Ina dan karɓa kamar. Haka ne fa. Ina da ta da guda. Mai tifa. Ba su bar shi ba. Shine babba. Kai ne babba ko? Yanzu abin da za a yi daga ina guje? Daga TKT. TK me? TKT. To idan na ƙara jin sunan ma a bakin ku sai na harbe ku. Ku yi nan! Ka gani ko? Ka ba shi yaran nan waƙan ta yi dan haka. Kai na so in taka. Me ma suka ce? independence, happy independence. Independence, happy independence. Independence, TKT muna independence. Independence, Niger happy independence. Independence. Independence maza ga mata za mu sa date. Kowa da gwanin shi na gwanin Allah shine God.